duniya kenan. Wato za ku yi mamaki, za ku ga a social media wannan mutumin yana ta trending haka amma yawanci babu labarinsa. To labarinsa dai shine, shi wannan ɗan Indiya ne, irin wato wanda za ka iya cewa malaman nan nasu na cikin wajen bauta kenan. To shi wannan a bautar da ya ɗauka wa kansa shine zai ta tsayuwa a tsaye. To yanzu shi wannan ya yi tsayuwar a tsaye har na shekara sama da 10 kenan a yanzu. To abin yayi yawa, tun kafa tana kumbura tana, yanzu a ce mutum ya zo ya yi wato tsayuwa ta awa 5 awa 3, wani awa 1 ma ba zai iya ba. To shi ya yi wato wannan tsayuwar na shekaru haka da dama. To yanzu ba mamaki ya gaji da tsayuwar nan ne, ya gano cewar ya kamata fa kawai ya canja wannan addinin, ya sauka daga kan wanda yake na wannan tsayuwar da ya tsarawa kansa, wanda babu wanda zai iya jure irin wayannan abubuwan. A wani bangaren za ka iya sara masa, ya sha wuya, ya jima a tsaye, kafafunsa har sun yi wani baki-baki idan ka duba sosai. Nan kuma ga wani dan abu da aka yi masa na dafa dogara, wato ya dan dafa ya ci gaba da tsayuwa haka dai shikenan, ya tara kansa gajiya. A kwanakin baya can akwai wanda muka yi, shi kuma ya ɗaga hannunsa sama ne haka, wai shi neman yanci, shi ma ya shekaru a haka baya sauke hannunsa, ko me zai yi kawai hannunsa a haka yake. Akwai wanda kuma shi yana zaune ne. To inda dai suna da irin wayannan abubuwan da dama. To shi wannan da alamun gaskiya ya gaji da tsayuwa, sabida bayan da za a yi kai ta irin wannan tsayuwa, kai ta irin, mutane da dama ma an ga gaya musu wannan labarin sai su ji kaman wani fim ne. To shi wannan haka ya ibo wa kansa wannan wahalar, yake ta wannan tsayuwar. To fa yanzu ya gaji da tsayuwar, yana son zai canja addini. Idan zai shiga addini, wanne addinin za ku ce ya shiga? Da farko kai da kake kallo na, wanda addinin za ka ce ya shiga, don sabida ya samu sauƙin wannan tsayuwar da ya yi, ya samu Allah ya cece shi, ko da wajen tambaya ya ce ya gane gaskiya, tsayuwar tasa yanzu ya canja, ya dawo addini kaza. Mu haɗu a comment section.